أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فيحيي به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لك الحمد يا الله والشكر سرمدا هديت إلينا الإيمان منك تفضلا وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما أشكره على وناديت اللهم يا خير سامئين أعذنا من التسميع قولا ومفعلا ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين باينك أموا كمريندا أكسني ونن safi wannan yammaci shine yammaci na farko a azumin Ramadana na shekara ta 1438 kuma kenan wannan shine zaman mu na farko a wannan tafsiri wanda muka yi masa take da tafsir 2017 the 10th annual devotional tafsir 2017 from illusion to solution wato tafsiri na goma wannan shine na goma a wannan masallaci saboda shekarar mu goma a wannan masallaci kuma mun wa tafsirin namu take da cewa from illusion to solution daga rudu zuwa mafita ma'ana muna so ka koyi yanda zaka fita daga dirkaniya ta rayuwa da dama daga cikin mutane a yau suna rayuwa ne a cikin dirkaniya dirkaniyan nan tana iya zama ta imani mutum yana dirkaniya a cikin addini amma yana ganin yana da imani tana iya zama ta zamantakewa mutum yana dirkaniya cikin mutane ana ta haƙuri da shi amma bai fahimta ba saboda a ruɗe yake
tana iya zama ɗirkaniya ta iyali. Mutum yana zaune da iyalinsa amma zaman doya da manja ake ciki, ana ta ɗirkaniya. To muna so mu tsame kawunanmu daga rayuwar ɗirkaniya zuwa ga samun mafita. Ina so waɗanda suke ganin images ɗin ku yi haƙuri, sauran devices ɗin an ɗan samu tangarɗa, su lura kowane image da muka sa yana da manufa. Da haka tafsir ɗin namu, a digital tafsir in a scientific approach. Wato, ana cewa digital tafsir ne saboda kasancewar muna amfani da hanyoyin na'urorin zamani. Kuma an ce in a scientific approach saboda za mu dinga amfani da bayanan kimiyya. Saboda Alƙur'ani ba tsohon littafi ba ne wanda ya zama outdated, bai zama ya fita daga lokaci ba. Alƙur'ani ba littafi ne wanda ya zama baya tafiya da zamani ba. A'a, muna so mu fahimtar da kai cewa Alƙur'ani yana nan a kimiyyarka, yana nan a na'urarka, a kwamfutarka, a komai. To kuma muna son ka san wani sirri. Muna son ka san wani sirri. Know the secret. Sirrin me? Know the secret of supplication in shaping your ability. Ka san wani sir, ka san sirrin addu'a wajen gyara damar da kake da ita. Addu'a tana iya gyara damar da kake da ita to make solution. Na ka samar wa kanka mafita. Ɗirkaniyan nan akwai ta. Idan ka ga baka gane cewa akwai ɗirkaniya a rayuwa ba, to ruɗin da kake ciki shi ya sa ka kasa ganewa. Amma akwai ruɗu a cikin rayuwa. Mutane su ruɗe, su riƙe abin da ba shi ne abin riƙo ba. Ka ɗauki misali cikin addini, saboda ruɗu da mutane ke ciki da ɗirkaniya, sai ka ga mutane sun dawo suna celebrating malamai, suna celebrating, suna bautan waliyai, suna bin ƙungiyoyi, suna. Ka ga mutum ya sake asalin addinin. Idan malam A mun yadda malam malam ne, to cewa aka yi ka riƙe shi ya bautar da kai, ko ko ya koyar da kai ilimi, kai ma ka yi ƙoƙarin zama malam. Mun yadda waliyi waliyi ne, to cewa aka yi ka bautata masa, ko ko cewa aka yi kai ma ka yi ƙoƙari ka zama waliyi. To haka nan za ka samu a rayuwa, akan sami irin wannan a siyasa, akan sami irin wannan. To kenan a dunƙule tafsir ɗin, is a digital tafsir by the digital imam. Haka suke cewa. Tun ba na yadda an ce mun har ma na daina cewa don me za ku ce digital. To a yanzu abin da ya rage, bayan mun san cewa wannan tafsiri na wannan shekara za mu yi magana ne akan from illusion to solution, wato daga ɗirkaniya zuwa mafita. To yanzu ya rage kuma mu yi ƙoƙari mu samu content wanda za mu tafi a kai. Me tafsirin zai ƙunsa? Wani abu da muke yi a galibin tafsirai shine a yi ta yin tafsiri amma ba tare da
an san ina aka dosa ba. To content din tafsirin mu akwai welcome ko kuma introduction, defining solution, illusion, solution, dream, reality and anxiety. Ramadan and time keeping, relationship with Allah, his angels, messengers, books, names and attributes. Wato waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu tattauna. Zami introduction sannan wato gabatarwa sannan zami kokari mu bayyana menene ruɗu din menene dirkaniya din sannan menene mafitar da muke neman mu dora kawunan mu akan nemanta kana kuma menene mafarki menene tabbas kuma menene damuwa a rayuwa sannan za mu yi kokari mu fahimtar da kawunan mu Ramadan a matsayin wani abu da yake taimaka maka ka zama mai kulawa da lokaci mai tsara lokaci sannan kuma muna so mu dubi alaka tsakanin mutum da mahalicci alaka da Allah madaukakin sarki ba kowane wanda ya zo masallaci ne yake da alaka da Allah ba wani ya zo satan takalmi ne ko baka taba ganin wani ya fito masallaci an sace mata takalmi ba wanda ya zo satan takalmi masallaci saboda Allah kai ka yadda ya zo ya kulla alaka ne da Allah kaga kenan ashe ba kowane wanda ya zo masallaci ne yake da alaka da Allah ba to ya za a yi ka habaka alakarka da Allah madaukakin sarki sannan ya za a yi ka habaka alakarka da mala'ikun Allah bi ma'ana ka zama wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai iya samar maka da mala'ikun da za su tsare ka sannan kuma yaya alakarka da annabawa take kana kuma alaka da littafin Allah sunayen Allah ka fahimce su da kuma kamannin Allah sannan bayan wannan za mu yi kokari mu duba sabitudes to Allah subhanahu wa ta'ala the Quran book of reason style of the Quran Ramadan as a tool of reforming idea reviving intention sacrifice and commitment za mu yi kokari a fahimci yaya za a zama bayin Allah yaya za a bautata wa Allah kuma za mu yi kokari mu fahimci alkur'ani a matsayin littafi ne na reason littafi ne na fito da wato dalili ka fahimci dalilin rayuwa da ibada wannan kuma ba zai yi ba sai ka dubi yaya tsarin alkur'anin yake to sai mu karkare da fahimtan ramadana wani abu ne da zai gyara tunaninka ya kyautata niyyarka sannan ya sanya ka zama mai iya sadaukarwa sannan kuma mai yi da gaske to da haka yanzu sai introduction gabatarwa a gabatarwa abinda muke cewa shine welcome it is another Ramadan the year 2017 the normal period of the devotional tafsir this is the 10th annual tafsir titled wato barka da zuwa
cikin Ramadana, an sake dawowa cikin Ramadana lokaci da aka saba ana yin tafsiri na ibada. Kuma wannan shine tafsiri na goma da aka yi masa take da cewa from illusion to solution, learning to make positive solution. Wato ana so ka koyi yanda za ka iya samar da nagartacciya ingantacciyar mafita a rayuwa. Kasan rashin sanin mahimmancin ka sama wa kanka mafita a rayuwa shi ya sa ka ga mun fi kowa adadin mabarata, mun fi kowa adadin maroƙa, mun fi kowa adadin 'yan maula, mun fi kowa adadin 'yan zaman banza. To dole sai mun yi tunani mun nema wa kanmu mafita, ba wanda zai nema mana mafita. Ɗirkaniya ce muke cikinta, mu zama al'ummar da ta zama irin wannan yanayi. Muna cikin ruɗu, muna cikin illusion. We want to build on Tafsir 2012. Muna so ne mu yi gini akan tafsirinmu na shekara ta 2012. In Search for Tranquility, which attempted to teach us how to live a tranquil life. In 2013, we have identified a challenging agony facing us, the agony that has no remedy except Allah subhanahu wa ta'ala. For that reason, we employed His mercy and leveled the tafsir with restoring His mercy in the days of agony. In 2014, we have understood the importance of peace that was becoming absent in our societies. Therefore, we made all our efforts to identify peace is the way. In 2015, we introduced brilliant ideas make peace. And in the previous year, we therefore discussed from agony to glory. And in this blessed year, we shall be discussing what will serve as review to this important archive, a work we must preserve. The work, if reviewed well, will serve as vehicle leading to documentation and preservation, improvement and building up. Abin da muke cewa shine, a shekara ta 2012 mun yi tafsiri, mun sa masa take laliban nutsuwa a rayuwa, In Search for Tranquility. Na fatan waɗanda ba su riga sun samu bibiyan tafsirin ba su yi ƙoƙari su yi, don muna ginawa ne. A shekara ta 2013 mun gane cewa muna cikin bala'i, balahira, tashin hankali, bama-bamai na tashi. Sai muka yi tafsiri akan restoring His mercy in the days of agony. Farfaɗo da rahamar Allah a kwanakin bala'i. A shekara ta 2014 muka yi magana akan zaman lafiya, peace is the way, saboda mun fahimci zaman lafiya na nema ya taɓarɓare a ƙasarmu. A shekara ta 2015 sai muka yi magana akan brilliant ideas make peace, wato azanci mai kyau da zai sa ka samu zaman lafiya. A bara kuma muka yi magana akan from agony to glory, saboda me mun ga mun fara fita daga tashin hankalin bama-bamai, muna so mu shiga zuwa ga rayuwa ta madalla.
To a wannan shekara sai muka ga ya kamata mu yi abin da zai tattaro wadancan gaba daya kuma a gina akai shi yasa muka ce zamu yi magana akan from illusion to solution muna neman mafita daga rudani da muka shiga a rayuwa To achieve this, we shall preserve both the medieval way of tafsir, assigning a book of tafsir, and the new digitalized way, an innovation, not in the technical way, we must improve. Wajen yin haka za mu yi kokari mu hada hanyoyin tafsiri biyu din da na da da na yanzu da an san abu da littafin tafsiri a yi jalalaini ko raddul azhani ko kaza yanzu kuma mun fito da wani sabo ka iya kiranta bid'a amma ba a technical meaning din bid'a ba to a wajen yin wannan shi yasa za mu ci gaba da yin powerpoint kuma in Allah ya yarda za mu dinga bibiyan na baya objectives manufa menene burin da muke so mu cimma a tafsirin abin mamaki zaka ga an tara mutane da yawa ana karatun alqur'ani ana fassara musu amma ba objectives malamin ba zai identify ma masu sauraron sa me ake so a koya maka su kuma masu sauraro ba su da wani objective da suke so su cimma kawai dai an yi tafsiri an tashi to at the end of this tafsir participants are expected to a understand what is illusion dream reality and solution and what our state of illusion is a ƙarshen tafsirin ana so waɗanda suke sauraron tafsirin su san menene su fahimci menene ɗirkaniya a rayuwa ma sannan menene mafarki menene tabbas sannan meye mafita a rayuwa kuma a wane yanayin ɗimuwa muke ciki a rayuwarmu ta yau wannan shine abu na ɗaya B, know how to connect with a strong network to Allah subhanahu wa ta'ala. Ana so masu saurare su san yanda za su yi su haɗu, su haɗa hancin network mai ƙarfi. Network mai ƙarfi, yanar sadarwa mai ƙarfi. Idan kana waya, in network ɗin babu ƙarfi. Zaka ga gashi ka san ya dau wayar ka gane ya dauka amma baka jin abin da yake fada ko shi baya jin abin da kake fada raunin network kenan to muna son ka samu network mai ƙarfi ba na sadarwa tsakaninka da mutane ba a tsakaninka da Allah ba mu cika damuwa da wai mu gina tsakaninmu da Allah fa ku lura da wannan fa ku lura da kyau dirkaniyar mu hatta kai ga ka zo masallaci maimakon a gaya maka Allah sai a gaya maka bayin Allah kai kuma ka ji daɗi kai takabbara an gaya maka bayin Allah maimakon a gaya maka Allah a masallaci saboda an shiga ɗirkaniya sai a gaya maka wani mutum a gaya maka shehu wane a gaya maka malam wane a gaya maka ƙungiya wance a gaya maka ɗan siyasa wane a gaya maka kaza da kaza masallaci wurin da za a gaya maka Allah ya zama an shigar da ɗirkaniya cikinsa ba a gaya maka Allah to sai ka san yanda za ka koma saduwa da Allah yanda za ka connecting kanka da Allah see improve their ability to receive solution from Allah haɓaka damar da kuke da shi na wajen samun mafita daga wajen Allah ka nemi mafita daga wajen Allah
wallahi duk wanda ka rike ka ce shine mafita a gare ka wallahi alazim ba za ka mutu ba sai ka gane shi kansa ta kanshi yake yi sai dai in baka lura duk wanda ka rike a matsayin mafita a rayuwa ba za ka mutu ba sai ka gane cewa shi ma ta kansa yake yi sai dai in baka lura saboda haka ka rike Allah shine mafita and they learn the techniques of self-realization, self-esteem, and goal-centered life. Kanemi ka koyi dabarun gane kanka, kai kanka tukun ka san matsayin kanka. Ai daga cikin irkaniyar da muke ciki mutane ba su ma san ko su suwaye ba. Mutum bai san matsayin kanshi ba da aka sai ya dauki kansa ya wuce matsayinsa sai a samu matsala sannan kuma ka san dabarun kokarin cimma matsaya mai girma a rayuwarka ya zama kana rayuwa wacce take da manufa a cikinta akwai abin da kake so ka cimma yanzu dan Allah da za a tambaye ka me kake so ka cimma a rayuwa wallahi in aka ce za a yi sampling opinion wallahi za ka sha mamaki wannan yace yana so yayi aure ya haifi ƴaƴa wannan yace yana so shi ma ya shiga gida ba wannan ba rayuwa mai manufa wacce za ka mutu ka bar gurbin da zai yi wuyan cikewa to yanzu sai mu fara da illusion idan da kana kallon hoton da kyau za ka ga yana nuna maka illusion yana nuna maka dimuwa domin za ka dade kafin ka yi bayanin menene hoton musamman ma na farko ha zai wuya ka ce hoton mai wannan na'am menene dimuwa an illusion is a distortion of the senses the quran in the 6th chapter popularly known as an arm has mentioned what senses are watu dimuwa ba wani abu bane illa jirkita abin nan hankula ai kalura senses plural ne hankula wato abin da yake sa ka hankalta ba guda ɗaya bane akwai irin su gani irin su ji duk waɗannan suna sa ka hankalta to jirkita su ba su yi aikin su daidai ba ka ji abu ka kasa fahimta ko ka ga abu ka kasa gane haka ko kuma ka yi tunani ba daidai ba to kana cikin dimuwa a faɗi yabo ka ji zagi kaga kana cikin dimuwa ka ga duhu amma ka fahimci haske kaga kana cikin dimuwa to alqur'ani ya gaya mana hanyoyin hankali din nan a sura ta shidda yace qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayrullah إن أخذ الله سمعكم إن أخذ الله قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله
من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون Wato Allah tabaraka wa ta'ala anan yana gaya mana cewa say tell me if Allah took away your hearing and your sight and sealed up your hearts is there a God other than Allah who could restore them to you See how variously we explain the verses, yet they turn aside. Say, tell me, if the punishment of Allah comes to you suddenly or openly, will any be destroyed except the wrongdoers people, the wrongdoing people? And we send not the messengers, but as give us of glad tidings and as warners. So whosoever believes and does righteous good deeds, upon such shall come no fear, nor shall they grieve. But those who reject our verses, determined will strike them for their rebellion. Quran chapter 6, verse 46 to 49. A nan abin da ake cewa ka bani labari in Allah ya dauke jinku ha in akaza Allahu sam'akum wa absarakum in Allah ya dauke jinku da ganinku wa khatama ala qulubikum kuma ya rufe zukatanku kuka kasa fahimta idan da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi muku haka Man ilahun ghairullahi yatikum bi Wane ne abin bautan da ba Allah ba da zai zo muku da shi Akwai idan Allah ya tafiyar da jinka ya mai da kai kurma Akwai wanda ya isa Akwai wanda ya isa ya dawo maka da ji Idan Allah ya dauke maka gani akwai wanda ya isa ya dawo maka da gani Idan Allah ya rufe zuciyarka ta kasa fahimta akwai wanda ya isa ya dawo maka da shi ashe kenan anan ana nuna mana cewa Allah shine yake ba da fahimta Allah shine wanda yake sanya rayuwarka ta zama ba a cikin dukaniya ba saboda haka sai ce ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum ka bani labari in Allah ya dauke jinku wa absarakum da ganinku tell me if Allah took away your hearing and your sight just as he gave those senses to you in another verse Allah said a wata ayar ma Allah cewa yayi والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون And Allah has brought you out from the wombs of your mothers while you knew nothing and He gave you hearing, sighting and hearts that You may give thanks. Inda ka ga yanda da za ka ga yanda Allah yake halitta a cikin mahaifa.
tun daga lokacin da ake kira abin nan shigan ciki da haɓakarsa sati na hudu sati na biyar sati na shida yaya kake a cikin ciki wallahi da za ka fahimci wannan da ka daɗa tsoron Allah amma matsala ana gaya maka Allah ko da yaushe kai kuma kana tunanin wani abu daban so da aka yace Allah mentions his blessings to his servants in that he brought them from their mother's wombs not knowing a thing then he gives them hearing to recognize voices sight to see visible things and hearts meaning reason wato anan Allah ya gaya mana ya gaya wa bayinsa yanda yake baiwa yanda ya fito da su daga cikin mahaifa basu san komai ba amma sai ya ba su ji don su ji abin da ake faɗa ya ba su gani don su ga abin da ake gani sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su zuciya domin fahimta to a lokacin da ɗaya daga cikin waɗannan ya kasa aiki daidai jinka ya zama baka ji yanda ya kamata ganinka ya zama baka gani yanda ya kamata to an samu illusion inda ya fi muni shine zuciyarka ta zama ba ta fahimta to an samu dirkaniya kuma da yawa daga cikin mutane suna cikin dirkaniya a yau idan ka je gida ka samu an haifi ƴaƴa uban baya musu tarbiya suna gararan ba a gari menene ya faru ne uban yana cikin rudu ko ya fahimta ko bai fahimta ba in ka je gida ka samu tsakanin mata da miji ba a zauna lafiya wannan yayi gabas wannan yayi yamma ana cikin rudu so da haka a kowane bangare na rayuwa akan iya samun illusion na masallaci ya fi muni ka zo masallaci maimakon a nuna maka Allah sai a nuna maka wani abu daban kuma kai kuma kai ta jin daɗi kana ta kabbara ka zo masallaci ka fita ba Allah a zuciyarka ka zo masallaci ka fita alaƙarka da Allah ba ta ƙaru ba sai dai alaƙarka da wali wane ko alaƙarka da malam wane ko alaƙarka da ƙungiya kaza ko kuma inda abin ya fi lalacewa ma ko alaƙarka da siyasa Allah ya sa mu dace saboda haka akwai hadisi da al-imamu al-bukhari ya rawaito daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Abu Huraira cewa yaqulu Allah ta'ala man ada li waliyan faqad barazani bil harbi wama takarraba ilayya abdi bi shay'in afdalu min ada'i maftaratu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سالني لاعطينه ولئن دعاني لاجيبنه ولئن استعاذ بي لو إذنه. wannan hadisi
ana kiransa hadisin waliyi. Abin da yake cewa Allah says, whoever takes my friend as an enemy has declared war on me. My servant does not draw near to me with anything better than he's doing that which I have enjoined upon him. And my servant keeps drawing near to me by doing supererogatory deeds until I love him. And when I love him, I am his hearing with which he hears, his vision with which he sees, his hand with which he strikes, and his foot with which he walks. Were he to ask me for anything, I will give it to him. If he were to call on me, I would respond. If he were to seek me for refuge, I will surely grant him it. I do not hesitate to do anything as I hesitate to take the soul of my believing servant, because he hates death and I hate to upset him, but it is inevitable. Wannan hadisi manzon Allah yace Allah ya ce, kenan hadisi ne kudusi. Allah ya ce man adali waliyan, wanda duk yayi gaba yayi kiyayya da makusancina, to kai dai baka isa ka zabawa Allah makusanci ba. Dimuwa ta farko da muke ciki kenan, mutum yayi tsammanin shine zai iya zabawa Allah makusanci. Shi Allah ne zai zabawa kansa makusanci, ba kai ba. Idan din Najeriya muka taru muka ce wane makusancin Allah ne, amma shi Allah bai kaunace shi ba, ya zama makusancin Allah? Bai zama ba. Ashe kenan, abu na farko, duk wanda kaga ya kama hanyar Allah, to kai haƙuri ka zata masa cewa bawan Allah ne, makusancin Allah ne. Kar ka yi rigima da shi. Tuhu bil harbi, yace wanda yayi kiyayya da makusanci na, to hakika yayi fito na fito da ni, sai ya gaya maka yaya makusancin Allah yake, ya za ka yi ka zama makusancin Allah. Dirkaniya da dimuwa, illusion da muke ciki, dirkaniya da muke ciki ta biyu ita ce, idan an ce maka ga hanyar da ake bi a samu walittakar Allah, wai ba kai so kake ka zama waliyin Allah ba, a'a, wai kai so kake ka zama mai celebrating waliyan Allah. Kana celebrating waliyan Allah, kana celebrating malamai, kana celebrating ƙungiyoyi, kana celebrating 'yan siyasa, kana celebrating, to kai me amfanin ka? Me Allah ya halice ka kai ne kai? Kai ba ka da amfani a rayuwa? Kai ba za ka tsaya ka yi wani abu ba? Saboda haka mu fita daga wannan dimuwa, mu nemi zama makusantan Allah, mu gurgusa mu matsa zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce, bawa na ba zai nemi kusanci da ni da wani abu ba fiye da tsare farillai, abinda na wajabta. Wata dimuwa da muke ciki shine, idan an ce abinda Allah ya wajabta, sai mu zauna muna tunanin sallah da azumi kawai. Sallah, azumi, hajji, shikenan. Sai ga mutum yana da kokari a sahun gaba, amma baya biyayya ga iyaye. Bin iyaye ba wajibi ba ne? Sai kaga mutum yana da kokarin sallah da nafilfilu,
amma baya tsara haƙƙin makota. Tsara haƙƙin makota ba wajibi bane, saboda haka bawa ba zai zama makusancin Allah ba sai idan ya yi ƙoƙarin tsare farilla. Farillai kuma ba su tsaya a sallah da azumi kaɗai ba. Don haka sai yake cewa bawana ba zai kusance ni da wani abu ba fiye da abin da na wajabta masa, kuma bawana ba zai gushe ba, yana daɗa ƙoƙarin gurgusowa ya matso zuwa gare ni ta hanyar yin na filfilo, face sai na ƙaunace shi. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda yake tare da mu, ko yake sauraron mu ta wata kafa, ko yake kallon mu ta wata na'ura, Allah ka ƙaunace shi, Allah ka so shi, ka ja shi kusa da kai. Saboda haka sai ce idan na ƙaunace shi sai in zama shi ni ne jin shi da yake ji da shi, ni ne ganin shi da yake gani da shi, ni ne hannunsa da yake taɓa abu da shi, ni ne ƙafarsa da yake tafiya da ita. Wannan ya nuna kenan bayin Allah waɗanda suka kusanci Allah suna samun tsaro a ganinsu, ba za su samu ɗimuwa ta gani ba. Bayin Allah suna samun tsaro ta kunnuwansu, ba za su samu ɗimuwa ta ji ba. Bayin Allah suna samun tsaro a hannunsu, ba za su ɗumauce su taɓa abin da bai kamata ba. Sannan kuma wannan hadisi, the meaning of this hadith is that when a person is sincere in his obedience towards Allah, all his deeds are done for the sake of Allah. So he only hears for the sake of Allah, he only sees for the sake of Allah, meaning he only listens to or looks at what has been allowed by Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ma'anar wannan hadisi, duk wanda ya kasance yana yi da gaske wajen biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya ya zama jin shi da ganin shi, yana zama yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Shi yasa a wata riwayar hadisin aka ce fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi, wato zai dinga tafiya ne da Allah, zai dinga tafiya ne yana taɓawa, yana ji, yana gani saboda Allah. To kun ga a taƙaice dai mun fahimci cewa Allah ya halicce mu, ya fito da mu daga cikin mahaifa, ba mu san komai ba, ba mu san komai ba, amma muka zo ya sanya mana ji daga baya. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun, yayi wannan ne dan ya jarabte mu ya ga ko za mu gode masa. A suratul mulki Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a, qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Qul huwa alladhi ansha'akum, kace shi Allah shine ya kage halittar ku. Ha? Allah shine
ya kage halittar ku. Say it is he who has created you and endowed you with hearing and seeing and hearts. Little thanks you give. Wato shi Allah shi ya halicce ku, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, kuma ya ba ku dama ku gode. Wato ya yi wannan don ku gode, amma kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Dan haka ne ma a waccan aya ya ce wa khatama ala qulubikum, idan Allah ya tafiyar da jinku da ganinku, kuma ya rufe ganinku, ya rufe zukatanku, wane ne akwai wani abin bauta da zai iya farfado muku da shi? Shi yasa he also said in another place, amman yamliku sam'a wal absara, qul man yarzuqukum minas samaa'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar wa man yukhrij al hayya min al mayyit wa yukhrij al mayyit min al hayy wa man يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. To kaga a wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wane ne ya mallaki ji da gani? Ba wanda ya mallaki jinka, ba wanda ya mallaki ganinka. Saboda haka ba wanda ya isa ya bautar da kai, kai bawan Allah ne, ba bawan wani ba. Ka yi ƙoƙari ka zama bawan Allah, kar ka yadda wani ya bautar da kai. Duk ilimin da ya mallaka na Alƙur'ani, ya iya fassara, ya iya wane ne, to kar ka yadda ya bautar da kai. Kai ba bawan shi ba ne. Ya dai nuna maka hanya zuwa ga Allah, ka bi shi kenan. Kar ka yadda wani ɗan siyasa ya bautar da kai, kai ba bawan shi ba ne. Ka zaɓe shi ne ya je ya yi aiki. Idan ya yi aiki, to shi kenan, ya dawo ka sake zaɓen shi. In bai yi ba, ka kawo card reader. Ba shi kenan ba? Ba wata magana a ciki. Amma yaushe za ku zo ku zama wai kuma yau ku zaɓi mutane, gobe ku jefe su? Me wannan? A'a, kyala maganan jifa. Ko da yake damar bara na faɗa a nan wajen. Bara na faɗa a nan wajen. Ku je ku nemi kasar ɗin ku ji. Na ce, ‘yan siyasan da suka shigo aka jefi wasu, to su gane fa duwatsun nan suna nan a ƙasa kuma masu jifan na nan. Na faɗa ko ban faɗa ba? Ya faru ko bai faru ba? To ‘yan siyasanmu don Allah su yi abin da za a daina jifansu, don Allah. Muna ƙaunarsu ne, shi ya sa muke gaya musu gaskiya. Muna ƙaunarsu ne, shi ya sa muke gaya musu gaskiya. Sannan ku kuma ku gane jifan bai da wani amfani a gare ku. Ga babban jifa, kawai mutum ya zo ya faɗi a zaɓe, shi kenan. Duk wanda bai yi daidai ba, ku kuka sani, ya muku ko bai muku ba, ku kuka sani. Idan zaɓe ya zo, sai ku je ku dangwala. Amma batun wai ku jefe-jefe, duk ku bar wannan. Allah ya sa mu dace. Wa'lamu, kuma ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yana shiga tsakanin mutum da zuciyarsa.
Allah ya tare tsakaninka da zuciyarka ka kasa fahimta ka shiga cikin rudu saboda haka rudin nan gaskiya ne akwai shi akwai dirkaniya a rayuwa kai kokari ka fahimta karka zama cikin masu dirkaniya na kuma gaya maka dazu idan ka ga baka gane cewa akwai dirkaniya a rayuwa ba to kana cikin dirkaniyar ne lalle akwai dirkaniya a rayuwa wasu suna nan a rudu suke rayuwa kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana shike da arzikin mu ma arzikinka yana hannun Allah qul man yarzuqukum minas sama'i qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi am man yamliku as-sam'a wal absar أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالُ Say, who provides for you from the sky and the earth? Or who owns hearing and sight, and who brings out the living from the dead, and brings out the dead from the living, and who disposes of the affairs? They will say, Allah. Say, will you not then be afraid? Will you not then be afraid of Allah's punishment? Such is Allah, your Lord, in truth. So after the truth, what else can there be save error? How then are you turn away. Thus is the word of your Lord, justified against those who rebel, disobey Allah, that they will not believe. Anan Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana kace da su wane ne yake ba ku arziki? Ha? Wa ke ba da arziki? Banji ba Allah amma abin da yake kawo mana matsaloli shine mutun ya dauka wai wani ne zai arzuta shi ba Allah ba ko kuma ya dauka cewa tunda Allah ke azurtawa shi ba sai yayi wani yunkuri na neman arzikin ba sai mutun ya kwanta yana jiran Allah ya kawo wai har ma muka dauki wani karin magana ha bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba to ai kai ba ya ci akan kari ba kuma ba ya ci mai dadi ba in kana so ka ci mai kyau kuma akan kari to tashi ka nema yana daga cikin rudin da muka samu kanmu a ciki al'umman mu ce take da masu zaman banza mafi yawa yana daga cikin rudin da muka samu kanmu a ciki al'umman mu ce take da mabarata mafi yawa yana daga cikin rudin da muka samu kanmu a ciki al'umman mu ce ta kasa fahimtar yanda ma ake rayuwa to sai mun gane cewa Allah ke azurtawa
amma shi Allah nan yana baka ne gwargwadon yanda ka tashi tsaye kana nema, ya maka hannu dan kai amfani da shi, ya maka kafa dan kai amfani da ita, ya maka kwakwalwa don kai amfani da ita. Saboda haka kada ka dauka kawai zaka kiyin amfani da abinda Allah ya baka ka jira wai Allah ya kawo maka, ka ce wane ne yake baku daga sama, yake azurta ku daga sama har ma daga ƙasa ya tsuro muku da tsuro, ko kuma wane ne yake mallakan ji da gani, wane ne yake fito da mai rai daga cikin matacce ya fito da matacce daga cikin mai rai, wane ne yake tsara al'amura, duka za su ce Allah ne yake yi. Ba wanda ya isa ya ce ga wanda yake yin wannan in ba Allah ba. Saboda haka fadhalikumullahu rabbukumul haqq, wannan shine ubangijinku Allah wanda yake shine gaskiya. Duk abin da ka rike ba Allah ba to shirme ne, ba gaskiya bane shi. Babban misalin da zan buga maka shine duk abin da ka jingina da shi ba Allah ba to wata ran zai fadi. Duk mutumin da ka kama ba Allah ba to wata rana za a ce babu shi, ko dai ya mutu ya barka, sai kuma ka fara daga farko kenan. Amma in ka rike Allah, shi Allah baya mutuwa. Shi yasa yace fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal, babu wani abu bayan gaskiya illa ad-dalal, sai bata. To yanzu za mu yi magana akan Allah is between you in your heart. Allah yana nan tsakanin kai da zuciyarka, ma'ana Allah yana iya shiga tsakanin kai da zuciyarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa rasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yakunu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول. يا كوال أنوكي إيماني كو أنسى وألا كرنسى كو أنسى ومنزو كرنسى إذا دعاكم لما يحييكم إذن يكراك دومين أبن دزيراياك. Shi Alƙur'ani raya mutane yake yi, ba yanda za a yi kana ɗauke da littafin Allah kuma kana da matacciyar zuciya, akwai tangarɗa. Alƙur'ani raya zukatan mutane yake yi su zama mutane masu amfani, masu kirki, masu yin abin da ya kamata. Matsalar ɗimuwa da muka samu shine alaƙarmu da Alƙur'ani akwai tangarɗa. Kaɗan daga cikinmu ne suke zaunawa su karanta Alƙur'ani, cikinsu kuma kaɗan ne suke ƙoƙarin karantawa domin ya rayar da zukatansu. Da yawa an ɗauka wani abu ne kawai na shiga gari. Ka iya karatun Alƙur'ani kai ma ka shigo Abuja, shikenan. Idan mutum ya yi karatu
domin ya kusanci bayin Allah, wannan karatu ba zai amfane shi ba. Sai ya yi karatu don ya kusanci Allah maɗaukakin sarki. Ya wallazina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa kalbihi wa annahu ilayhi tusharun. O you who believe, answer Allah and His messenger when He calls you, when the messenger calls you to that which will give you life. And know that Allah comes between a person and his heart. And verily, to him you shall all be gathered. Wannan aya ta nuna mana kenan ilimin Al-Qur'ani yana rayar da zukata. Ibn Abbas commented, Allah prevents the believer from disbelief and the disbeliever from faith. Al-Hakim recorded this in his Mustadrak and said it is Sahih, and they did not record it. Watu, wannan hadisi, wannan aya Abdullahi dan Abbas yake cewa ma'ananta Allah yakan shiga tsakanin wanda yake mumini da zuciyarsa kada ta yi rashin imani. Wanda yake ba mumini ba, Allah yakan shiga tsakanin zuciyarsa kada zuciyar tasa ta yi imani. Ashe kaga idan kaga kai ka gane, to ba fada za ka yi da mutane ba akan me yasa ba su gane ba. Abin da ya kamata shine ka mutunta mutane da wanda ya gane da wanda bai gane ba. Wanda ya gane ka masa addu'a, Allah ya dawwamar da shi akan ganewa. Wanda bai gane ba ka masa addu'a, Allah ya sa ya gane. Lallai ne a gare mu mu yi kokari mu fahimci addini hanya ce wacce take gyara dan adam ta kai shi ga Allah. Lallai ne mu fahimci addini hanya ce wacce take sauya tunanin bil adama daga yin ba daidai ba zuwa ga yayi daidai. Similar was said by Mujahid, Sa'id, Ikrima, Abdahak, Abu Salih Sammani, Atiyya, Muqatil, Ibn Hayyan, and As-Suddi. In another report from Mujahid, he commented, Watu wa innan malamai gaba ɗaya da aka ambace su suma sun yi bayani akan yahulu bainal mar'i wa kalbihi. Wato Allah comes in between a person and his heart, leaves him without comprehension. Wato Allah yakan shiga tsakanin zuciyar mutum ya bar shi bai gane ba, ha? Ya bar shi ya kasa gane mafita. Yanzu ka duba yanayin da muke ciki, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu daman mun gano bakin zaren wannan matsala an ɗinke ta, sai kuma wata sabuwa sai ta ɓullo. Me yasa alaƙarmu da Allah za mu gyara? Dole sai mun gyara. Dole ne sai mun yi gyara. Gyara na farko kuma shine a lokacin da aka zo masallaci
a lokacin da aka bude alqur'ani a lokacin da aka fadi sunan Allah to ya zama Allah za a karantar da bayin Allah saboda haka Allah yakan sa wa mutane rashin fahimta a cikin zukatansu As Sudi said, prevents oneself from his own heart. Shi Sudi yace, ma'anar wannan aya, Allah yana tsare mutum, yana hana mutum gane zuciyarsa. So, he will neither believe nor disbelieve. Sai zama shi bai imani ba shi bai kafirce ba. Except by his lip. Kenan mutum ba zai imani ba sai da yaddar Allah. There are several hadith that confirm with the meaning of this ayah. Akwai hadisai da dama da suka dace da wannan aya. Akwai hadisai da dama da suka dace da wannan aya. To amma yanzu abin da ya kamata mu koya shine addu'ar gyaran zuciya. Addu'ar gyaran zuciya, appeal for heart changing. Addu'ar da ya kamata ka yi wajen neman zuciyarka ta samu gyara. Ha? Wannan shine abin da zamu karanta gobe. Gyaran zuciya. Yaya za a yi zuciyarka ta gyaru? Shine abin da zamu yi gobe. Babban karatu ne wannan. In kai latti kuma ni ba jiranka zan yi ba. Ko ba gaskiya ba. Da alaran ma ya zo kawai mi ta ja. Allah ya sa mu gama lafiya. Yanda muka fara azumin nan lafiya Allah ya sa mu gama lafiya akwai sako daga chairman din committee masallaci amma tun daga mataimakin sa ya samu zuwa ina ganin ya kamata ya muku sallama don ya gaya muku chairman ya dan yi tafiya Amin. Mun gode. Muna godiya ga shi mataimakin shugaban kwamitin masallaci kuma Minista a gwamnatin Najeriya muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya samu gama lafiya kamar yadda ya ce akwai waɗanda aka fara tafsiri da su bara yanzu ba su nan
akwai makocin masallacin nan Alhaji Nuhu Bobo, Honorable Nuhu Bobo, dan uwansa jiya an yi komai da shi amma ya rasu a jiya. Allah ya ji kanshi. Akwai wani ma da ya kira ni dazu cewa mahaifiyarsa ta rasu, shi yasa ba za a gan shi wajen fara tafsiri ba, yana Kano, musanya ta a cikin addu'a. So duk waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa mu gama lafiya. Alaikum to ai tambayar kaman an jinkirta ta kawai menene hukuncin allura a azumi shikenan idan dai ba oral bace allurar idan ba ta digawa a baki bace allurar ba komai ana iya yin allura suna kiranta ultravenous ko ultramuscular duk wanda aka yi matukar dai ba ta baki bace ba oral bace ba ta bata azumi ma'anan ultravenous shine a jikin jijiya ana neman jijiya a soka allura a dora magani ba komai ultramuscular a samu tsoka a danna allurar a jiki ita ma baya batawa amma oral na diga na shashake a diga wa mutum maganin a baki to zai karya azumi na'am wani ya cewa wanda ake bin sa bashi azumi sai Allah ya masa rasuwa shin za a iya rawo masa azumin Ramadana ibada ce wacce take takalifi kamar sallah da haka babu dama a rama wa mutum malamai sun yi sabani a kai amma fatawar da tafi inganci shine za a yi masa sadaka za a ciyar da mutum guda a maimakon kowane azumi na'am wani yana cewa wani irin soyayya da ya kamata musulmi ya nuna ɗan uwansa musulmi wato ƙauna ta tausasawa da agazawa da ƙarfafawa ita ce ƙaunar da ake so lokacin da ya shiga halin ni'a suka tausasa sannan lokacin da ya yi ƙwazo ka ƙarfafa shi lokacin da ya shiga cikin wato rauni ka agaza masa wannan shine ƙaunar da ake buƙata mutum ne ya ɗauki hannunsa ya kashe mutum kuma ba shi da halin ciyarwa kuma don yana tattare da ƙwansa yana ciwon ƙwansa ko shi da halin ciyarwa ya yi to waye ce masa zai ciyar waye ce maka ka kashe mutum ka ciyar ni dai ban je wannan karatun ba har yanzu ai in ka kashe mutum kawai kai ma a kashe ka wannan shine gaskiyar magana ka ɗauki hannunka ka kashe mutum bi ma'ana da gangan kenan so da ka kai hukunci kawai shari'a ta kashe ka kuma idan ba mun dawo muna gaya wa mutane irin wannan ba maganan kashe-kashe da ake yi a ƙasa yana yin yawa kowa ya ga zai iya kashewa in an ci masa gona ko fulatani ya ga zai kashe in an harbe an kashe masa saniya ko kuma kawai ƙabila kaza ta samu shugabanci mu ba mu samu ba shikenan sai a yi kashe-kashe duk waɗannan abubuwa ba za su haifa mana ɗa mai ido ba sai mun dawo mun mutunta rai inda aka ce a ciyar shine kisan kuskure na'am to wannan kusan tambayar sa ya so ne da wanda ba ta ce
musulmi ne ya kada kirista ya mutu, menene hukuncin? To hukuncinsa shine zai biya diya kuma ya yi azumi, sai idan su masu gawar sun yafe masa, amma in ba haka ba zai biya diya. Saboda me? Shi wannan kirista min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun ne, kuma da alqur'ani ya faɗi wannan sai ya ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, saboda haka dole ne ya bayar da diya. Haka kuma in ya kade musulmi zai ba da diya sai in an yafe. Na'am. Wanda ya ce wani hanya ya kamata iyaye su tafiyar da iyalansu, kuma da iyalansu da jalar ya ce yara kuma iyalansa, wani irin tarbiyya ya kamata su ga ba su? Tarbiyyar zama mutane waɗanda za su amfanar da al'umma gobe, waɗanda al'umma za ta yi alfahari da su gobe. Kada ka yi tarbiyyar ɗanka ya zama mara amfani wanda sai dai al'umma ta ɗauke shi a kafaɗa. Yi ƙoƙari ka ba shi ilimin addini da ilimin sana'a, ya zama yana da ilimin addini yana da ilimin sana'a, sannan ka koya masa zaman duniya ya saba da babu da akwai, ya san akwai da babu dole ne a rayuwa. Kar ka shagwaɓa ɗanka wai don kana da wadata ka koya masa akwai kawai, to za a samu matsala. Kana da wadata to koya masa akwai da babu. Ha? Wata rana a ci lami a gidanka kuma kana da kuɗi. Shine al-Imamul Ghazali yake cewa yambagi an nu'allimahum akhshishan fil hayati, dole ne mu koya musu kaushi-kaushin rayuwa, sannan ka koya masa haƙuri da azanci na zaman rayuwa. Yana daga cikin ruɗin da muka samu kanmu a ciki, an samar da makarantun zamani domin koya wa 'ya'yanmu sana'a, an samar da karatun addini don koya wa 'ya'yanmu addini, sai iyaye suka naɗe hannunsu suka bar wa makarantun tarbiyya a hannunsu, kuma sai ya zama malaman da suke karantarwa ɗin su kansu ba su da tarbiyyar. Shi kansa malam ɗin bai san kanshi ba tukun, balle ya yi wa wani tarbiyya. To kaga ashe akwai matsala. Saboda haka dole ne mu dawo mu sake bibiyan policy na education a ƙasar nan. Policy ɗin education a ƙasar nan sai an sake revising ɗin shi. A koma a duba, wai me ake so ne? A cika wa 'ya'yanmu ƙwaƙwalwa da theories, amma babu mutunci? Wai ba kwa tsammanin cewa corruption ɗin nan da yake nema ya gagari kundila, ba kwa tsammanin yana da alaƙa da ilimi kuwa? Mutum ne ya saci ansa a makaranta ya ci jarabawa, kuma sai ka zo ka ɗauki kuɗin NNPC ka ba shi ajiya, yanzu ya za a yi kenan? Zai sata ko ba zai sata ba? Daman ɓarawo ne shi, ya saba sata a aji. Wata rana na je jarabawa a National Open University, na ga wani abun mamaki. An jera mu a table haka,
za mu yi jarabawa. Nan ga wata mai hijabi, nan ga wata CC Lagos, ni kuma gana a nan ina rubutu har da alkyabba ranar juma'a ne, ina rubutu can sai na ga da wannan CC Lagos da wannan mai hijabi suna kuskus. Na ce zan ga ikon Allah yau, can an jima sai na ga takarda ta fito suna sharing suna satan answers. Na ce to kaga Najeriya kenan, kaga wannan mai hijabi da ganinta kaga me musulma, wannan kuma da ganinta kaga me krista, amma sun hada kai za su yi me, to haka muke a kasan nan. Duk inda za a yi sata a kasan nan za a ga ba bambancin addini. In an zo za a karkasa kudin Najeriya a yi cuwa-cuwa da su ba bambancin addini, tare suke ci. Amma da zaran an zo an rasa zaɓe, yawwa, to shikenan sai a zo a ce muku kun gani ko dan ni musulmi ne ai suka min haka, ko kuma sai ku yi kabbara Allahu akbar sai a je a kona coci, ko kuma su a je a ce musu ai dan ni krista ne aka mun, shikenan sai a yi kabbara sai a kona. So da ka sai mun dawo mun wa kasan nan adalci tukun. Amma yanda muke tafiya a yanzu ai akwai alamar rudu a ciki, kowa ya ce yana son gyara amma fa shi ba zai gyara ba. Ha? Gyaran nan zai yi kuwa? Kowa ya ce yana son gyara amma shi ba zai gyara ba, to waye zai gyara kenan? Allah ka gyara mana, Allah ka sa mu gama lafiya. Ya Allah, muna kamun kafa da azumin da ke bakinmu da wannan masallaci da muke ciki da karatun alkur'ani da muka yi, muna roƙonka ya Allah ka ba mu lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba wa shugaban ƙasar Najeriya lafiya, Allah ka dawo da shi Najeriya lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba shi lafiya ka dawo da shi lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Albarkacin bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. I was so far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark.